kai ɗan social media ku da ka ta ishe ku haka. Kun zo sai wani cin mutuncin yaro kuke wani bilanci ina ruwan ku da shi. Kuna ta wani magana dan talakawa waye kito kullu yake sa ya je guri biya kudi yayi hoto waye duk wani uban waye kafe da lu'ulu a jikin sa. Ku wanda mai mu da wani bilalji kuna ta damun yaro Allah ya taimake shi ya dauka kai a hasada kuke mai. Shi sada ma kamar da a hasada ga mai rabota ki ce. Ga yaro nan ya zama celebrity duk duniya yanzu magana sa ake saboda kun dame shi baya ga haka kuma hasada kuke mai. Yanzu haka ma ka raba ɗayan biyu wallahi kamar da yan sanda suka yi mai wasu tsinanin da suka yi mai tuni. Ku duk duniya ba ku san a ci gaba kawai so kuke kullun a zauna je yau dan Allah yi ka talaka kuma in Allah ya yi ka mai kuɗi haka Allah ke son ya ganka mana. To yaro gashi na yau an wayi gari ya ɗaukaka damammaki sai zuwa mai suke kala daban-daban ya zama celebrity ko ina maganar sa ake. Yanzu a faɗin Najeriya akwai inda ba san yaron nan ba duk kun dame mu kuna wani magana dan talakawa waye to ba shegen da aka fi da kudi a jikin sa sannan ba tsinanan da yana zuwa duniya kashin kudi ko kuma aman kudi inda ko kuma a faɗa mu kuna ta damu mu da wani surutu ko ba za ku tsaya iya inda kuke ba kullun hasada tana damun ku baya ga haka da bakin ciki to billahi lazi duk uban da ya sa bakin ciki a ransa da kuma son zuciya da adawa to ba inda zai shi dan haka kowa ya matsayin sa haka rayuwa take. Bilalji ina so in gama wani abu guda ɗaya ka kuma sa hakan a ranka kuma ka rike a ranka ka ɗauka akan wannan abin da ya faru da kai kaddara ka ce kuma shi ne matakin nasarar ka na rayuwa sannan duk wani wanda yake ma bakin ciki ko ke tunanin zai ma mugunta ka bar shi da Allah domin Allah shine kaka matakin da kake kai ka bar su mahasada kullun a haka za su kare ba su da aiki sai zaman lungu da zaman kan kwana suna munafurci suna ganin abin da yake faruwa to kai Allah riga ɗauka ka ci gaba ka kyale waɗannan tsinanin mutanen da suka fito suna ta ihu duk shegen kuma da ya ƙara mana magana za mu yi magani shi kowa tsaya ya matsayinsa ba ma son shirme.